a kwantar da hankali wallahi ba yadda ake tunani ba ba haka abin ya faru ba so muna godiya ga dukkanin wanda suka taya mu da addu'a da kokarin mu kawo shi asibiti a wannan lokaci har kawo yanzu mun gode Allah ya saka kowa da alkhairi masha Allah kamar yadda kuke gani waya ma ake yi da shi a yanzu haka duk da dai an yi limitin din haka eh amma lafiya lau wallahi kamar yadda kuke gani mun gode Allah ya saka kowa da alkhairi Allah ya saka kowa da alkhairi masha Allah.